Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu kamar yadda muka gudana jiya, yau za mu yi magana akan PDRS. Idan ba ku manta ba, last karatunmu mun yi magana akan market structure, yadda kasuwa take tafiya. So kafin ka gane market structure, in ka fahimci market structure, yaya kana buƙatar fahimtar yaya za a yi ka samu dama ka shiga kasuwa. Wannan samun dama ka shiga kasuwan kuma, ita kasuwar dole idan ta tafi tana yin abu biyu ne. Kasuwar liquidity take nema, banda liquidity ba ruwan kasuwa da komai. Duk wani rules da ka gani a kasuwa, in dai akwai liquidity, za ta yadda shi, za ta dawo ta ɗauke shi. So duk lokacin da kasuwa take tafiya, akwai abubuwan da suke rike ta su juyo da ita. Misali, idan kasuwa ce misali tana tafiya, so in dai kaga ta ɗauki hai ta dawo, to wannan hai ɗin akwai inda za ta shiga. To ilimin da zaka gane da inda zaka shiga shine tana ɗaukan ɗaya ne daga cikin PDRS da ake da su. Dole idan ka je ka duba zaka samu tana ɗaukan PDRA guda ɗaya ne. PDRA kuma ga su nan kamar haka, na rubuta wasunsu saboda yanayin lokaci kuma ban rubuta wasu ba. So amma dai yanzu next karatunmu idan muka yi internal to external, za mu zo, ko kuma next karatunmu ma insha Allah za mu zo mu yi akan PDRS din ne gaba ɗaya ma, kowa ya huta, sai kuma mu shiga internal to external. So nan gurin idan kuka kula, akwai gashi nan PDRS, sunansu PDRS. Muna da order block, akwai fair value gap, akwai breaker block, akwai basu ma rubutun bai fita sosai ba, BB, akwai backing block, akwai mitigation block, akwai volume imbalance. Wannan wasu daga ciki kenan. Akwai irin su liquidity void, shi ma ba mu yi karatu, shi ma ba mu saka shi a cikin list din ba. So duk ma wanda ba mu saka a cikin list din ba, insha Allah za mu saka su a cikin list. Hugadi. To kasuwa tana tafiya a abu biyu ne. Wannan abin shi ake kira internal. Wannan high din in dai ka duba akwai all high, to kasuwa za ka ga in dai ta dauki wannan all high din ta dawo, so za ka nemi cikin wani PDRS ɗinka. A cikin waɗannan PDRS ɗin da za mu yi karatunsu a kansu a gaba, so a cikinsu za ka nemi guda ɗaya sai ka shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Misali, kun ga nan gurin kasuwar da ta ɗauki nan ta shigo cikin PDRS. Nan gurin ma misali kasuwar wani high ta ɗauka a nan misali, so gashi ta shigo cikin PDRS muna gani. So nan gurin ma ok ya isa. So kun gani, so duk wani high idan dai ta zo ta ɗauki nan, definitely ka san cewa sai an zo an ɗauki high. In dai ta ɗauki nan, definitely ka san cewa sai an zo an ɗauki high, za a shiga cikin wani wannan. So amma kafin nan, misali kun gani tafiyar da take yi nan, ba ta zuwa ta ɗauki wannan high ɗin, ba ta zuwa ta ɗauki wannan high ɗin. So bayan ka hitin time frame ɗinka, higher time frame, ta yaya za ka gane cewa kasuwar za ta canza? Akwai MSS da muke kira MSS. Wannan shine market structure shift. Wasu lokutan kuma yawanci za ka ga market structure shift ba shi muke amfani da shi, muna amfani da wani ɗan abu ne. Misali, bari na duba icon ɗin da muke amfani da shi. Bari mu sa shi nan mu gani. Ok, ban san da fito muku da shi ta kwamfuta ba wallahi. So I think kawai dai MSS. Wannan shine za ku ga mun sa market structure shift. Smart money kuma lokacin za ku ga sun sa change of character. So misali nan a ce ka yi higher time frame, dole muna amfani da, duk da ba mu zo ba, amma misali a ce kasuwar tana tafiya higher time frame ne. So kana so a dawo cikin, an ɗauki order bull, an zo an shiga PDRS ɗinka, kana so kasuwar ta tafi wannan sama. So idan ka koma ƙaramin time frame, let's say a daily, tunda time frame akwai time frame wanda za ka duba, akwai hour, akwai 1 hour, duk candle ɗaya iya representing 1 hour. So idan ka dawo da shi 5 minutes, za ka samu candle kamar 15 waɗanda suke daidai. Idan daily ne, idan ka dawo da shi 1 hour, in candlestick mai kwana ɗaya ne, in ka da shi 1 hour, za ka samu akalla guda candlestick guda 24.
a 1 hour kenan. So misali yanzu a wannan candlestick na rana ɗaya idan ka ɗauke shi kafin ya zo nan za ka ga in ka koma za a yi ta samun high ne a ƙaramin time frame high low. So da shi wannan za ka samu advantage har a zo a samu wannan. So lokacin da aka zo aka shiga cikin PDRS ɗinka na daily, so kafin a juya kasuwar za ta yi maka signature da cewa ta baka MSS misali MSS ɗin wanda za ka zo misali gashi nan a nan gurin in kuka kula an sami MSS kasuwar gashi nan ta ɗauki wannan haɗin. Kun ga duk da wannan tafiyar da take ai ba ta ɗaukar wannan haɗin iya wannan ne, to yanzu kuma za ta ɗauki wannan haɗin wannan low ɗin na ƙasa. To in ta ɗauka kasuwar ta dawo ta shiga nan, so a dan za ka yi PDRS ɗinka ka san kasuwar ta juya ta koma tafiya ƙasa automatically. So wannan shine abin da ake duba a higher time frame kenan ake samun daman trade da shi. So amma kafin mu je mu shiga cikin kasuwar mu neme shi sai mu yi bayani akan masha Allah kun ga wannan karatun mu na jiya ne ko nan me kuka gani misali kun ga wannan ga MSS din da muka yi karatu akai. Kun ga kasuwar nan ai before ai high take tana tafiya kasuwa tana tafiya higher time frame ne wai tana tafiya bullish ne. So amma menene ya faru a nan gurin? Kun ga yanzu idan kuka dauki wannan bullish din kasuwar idan ta dauki kowane high za ta dawo ta shiga ɗaya daga cikin PDRS ɗin da za mu yi karatu a kan su next. Kun gani ka sake samun entry, kun ga a nan gurin ka sake samun entry. So kun gani so da aka zo aka ɗauki wannan aka shiga wataƙila higher time frame kun ga kasuwar gashi nan kun ga anan ba ta ɗaukan wani low amma anan da ta zo ta ɗauki wannan long kun ta ɗauki wannan high ɗin da liquidity ne anan sai kasuwar ta sake zuwa ta sauko sai ta shiga cikin sai ta dawo ta shiga cikin PDRA ɗinka. To daga nan fa kaga MSS ɗinka gashi nan, to daga nan me zaka zo kai ta duba abin da zaka yi ta duba kawai gashi nan da aka ɗauki wannan high ɗin an shiga liquidity, da aka ɗauki wannan high ɗin an dawo an shiga PDRA ɗinka, da aka ɗauki wannan liquidity an dawo an shiga PDRA ɗinka, da aka ɗauka. To kun ga kasuwar haka take tafiya. Wannan shine yanda kasuwa take tafiya a diyan da za a yi. Kuma ko higher time frame kaje abin da zaka gani bari mu koma daily mu gani, bari ku gani mu ga kasuwar a daily. Wannan euro USD ne, bari mu gani za ku ga abin da nake gaya muku. So me kuka gani kun ga kasuwar a daily ma ta fi baka clear. Kun ga yadda nan gurin me ya faru. So kun gani kun ga abin da na gaya muku. Duk abin da na gaya maka ba wai yadda da shi za ka yi kai tsaye ba, a'a ka fara zuwa ka je ka yi bincike a kansa a kasuwa ka ga shin abin da aka faɗa maka haka ne ko kuma ba haka ba ne. To daga nan sai ka zo ka yanke hukuncin gaskiya ne ko ƙarya ne. Yanzu ku duba da kun ga ɗaya daga cikin PDRA ɗin mu ta zo ta shiga. So kasuwar da ta zo ta sake ɗaukar wannan high ɗin, bayan ta ɗauki wannan high ɗin mai ta sake yi ta zo ta shiga ɗaya daga cikin PDRA. So wannan duk wani trader inda bai fahimci wannan ba to za ka ga wahala yake a kasuwa. Ba ma yanda za a yi to be honest ka koyi trading in dai baka fahimci yadda kasuwa take wannan tafiyar ba. Kun gani to let assume nan gurin kun ga misali gashi nan ana ta ɗaukan high, kun ga nan gurin ai high ne aka ɗauka sai aka dawo. So wannan idan ka koma cikin ƙaramin time frame let's say ka koma cikin 1 hour. So duk wannan ɗan ƙaramin movement ɗin zaka samu an sami candlestick kamar guda 100 a ɗan nan gurin ko 200 haka, which is ya ishe ka kai trading ɗinka ka yi duk abin da za ka yi. Bari mu gani. So kun gani yanzu bari mu je ƙarshe yanda tun da ba mu da premium yanzu nan gurin iya nan gurin bari mu rufe muku, bari mu sa muku alama ku gani nan yanzu iya nan gurin kun ga anan. Bari mu goge waɗannan filiyare ɗin tun da mun gama magana a kansu. So yanzu iya nan gurin kun ga ɗan ƙaramin shati ne aiko iya nan gurin kun gani. To kun ga abin da kasuwa ta yi a nan gurin. Idan muka dawo higher time frame me zai bamu? Mu koma ƙaramin time frame mu gani. Let's say yanzu just mu dawo 1 hour ma. Okay, let's say mu dawo 1 hour ma.
so kun ga a daily din can kun ga gurin ai karami ne ko, kun ga gurin ai karami ne, amma a nan gurin ya kuka gani, kun gan shi a nan gurin, kun ga kasuwa ta yi abu sosai a gurin tun daga nan gurin. Lese bari mu cire wannan mu saka horizontal. So kun ga tun daga nan gurin kasuwar mai ta yi zuwa nan ko, so kun ga daga nan gurin zuwa nan gurin, so kun ga kasuwar ai ta yi dogon movement, an yi ta samun candlestick. To wannan shine abin da ake samun dama a yi trading da shi. Wannan PDRS kenan. Nan gaba kuma Allah da zamu jero PDRS din a karatu ɗaya bayan ɗaya har kowa ya fahimce su. So insha Allah yanzu akai zamu yi karatu. Ku yi subscribe, ku yi share. Allah ya ba mu sa'a, sai kuma a dage a fahimci karatun. Ga akwai Telegram group channel ɗinmu, duk wanda yake bukata zai iya shiga, ko kuma number a description za ka iya bin magana, amma iya WhatsApp ne ake wannan. So Allah ya ba mu sa'a, mu huta lafiya.